lawiya ya halitta, rabiya ya halitta, halitta, masoyiyata, ina na ganta, ina ta so in faɗa muku na rasa ya zana kwatanta. Halitta, Allah ya halitta. Duk daɗin soyayya in ba da ke ba za na yi ba. Dan furcin soyayyar ke sa zuciya ta yi ɗauke. Ai ta wani ta musamman ce, ta wuce dukkan 'yan tsaki. Mai ilimi tarbiyya ce, ga kyau ko ba jan baki. Na zagaye section har na baro kowane nation. Kamar yake ban samu ba. Nazifi Asnanik taso, ɗan taso, ban labarin taka. Ya masoyiyar ta kasance, kyakkyawa ce ko, mai kyan halitta ne ko. Yusuf Zamani na ce ina sauraron ka. Na gode ma, aboki na gode ma. Halitta, Allah ya halitta.